Cakwakiyar gidan Badamasi zango na 4 kashi na 7 kenan a daren yau. Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, a daure a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, bayan wannan bidiyo da kuka kalla na rikicin Hauwa da mijinta Adhama sakamakon auren da zai ƙara, a na gaba kuma za ku ga inda aka karanta yarjejeniyar da aka yi wa Taska akan kuɗin da za a ba shi kamar haka. Aka koye shi a dokar daji da taimakon Taska, idan aka ɗauko za a bai wa ainihin wato Taska naira miliyan 1. A duk wahalar da ne kuna gidan yari a ɗauki naira miliyan 1 wani a cikin miliyan. Kai Taska, karanka ne ya kama miliyan 1. Wannan mutumin fa yana kan gaskiyarsa. Allah ya maka albarka, ka ji magana gaskiya. Za ka kawo mana certificate na auren tsohuwar ka da tsohon. To mai sauraro, wannan cakwakiyar koya za ta kaya? Ku kasance da mu a daren yau karfe 8 domin ganin yadda abin zai kama. Ana wata ga wata, Junaidiya ta yi wuf da Alhaji yayin da aka ɗaura aurensu, wanda hakan ya sa an kawo ta gidan Alhaji da abokansa, ita ma kuma amarya da ƙawayenta, inda suka tattauna akan siyan bakin amarya kamar haka. Kuna so magana siya baki a Zaria ayyaka, amma ku yi arha a ba Alhaji da Suwiti su karata. Ka ji babu dai, to ai wannan bakin mai tsada ne. Baba kuma idan na kawo magana baba, ni ba na so jina ko na faɗi ba. Kuɗi. Zan ba ku kwanan da zan ba 2 miliyan. To mai sauraro, kamar yadda muka ji Alhaji Namadi zai ba su 2 miliyan kowace kuɗin siyan baki. Carab buɗe bakin Alhaji sai ya ce kamar haka. Alhaji Namadi, menene kana da hankali kuwa? Ya za ka yi ka ce in sayan baki